Assalamu alaikum jama'a, barkan ku dai. Yanzu nan wani sako yake da skata aka turo min shi, wani sako da Premier Radio suka buga cewa wai yan Dorayi sun kai korafi cewa ba sa son film house a Dorayi. To wannan abu ne mai sauki. Dama tun farko wallahi sai da injiniyan da zai gina min gurin sai da ya bani shawara. Ni ne taurin kai ban ji ba saboda tunani na wai irin mai kishi, ina kishin unguwata. Sai ba da ya bani shawara cewa kada ka zo ka narka irin wannan dukiya taka irin wannan ghetto area, saboda yawanci duk inda zaka samu yawanci unguwannin da yawanci masu karamin karfi ana samun matsaloli irin waɗannan. So wannan abu ne mai sauki, ba komai bane. Tunani na kishi ne da san samawa matasan mu, kasancewar unguwa tana da yawan matasa kuma ba su da aikin yi. Nake ganin idan aka bude, saboda yawan shige da fice mutane da su dinga zuwa, musamman bakin fuska wanda za su ka gayyato ka yi shooting din film ɗinka, maybe at least ko mai mutum ya shigo ya siya ko ka sama wani aikin yi a gurin, ka ƙara yawan aikin yi da kake sama wa mutane da kuma matasa. To amma tunda wannan kungiya wacce ni ban ma santa ba gaskiya, duk kungiyoyin da na zauna da su ban san wannan ba, ina tunanin sabuwa ce aka bude ta on purpose. So saboda haka wannan ba damuwa bane. Zan dan yi karin bayani a takaice ga waɗanda ba su san menene film house ba, dan su fahimci me ake nufi da film house. Film house wani guri ne da idan za mu shooting films wanda daily ko da yaushe ana yi. Alal akalla a Dorayi ma yanzu akwai gidaje waɗanda ake ba da aro ko muke haya muke yin shooting fina-finai, musamman ana da buƙatar gidajen talakawa wanda daman su ba su da wahalar samu. Waɗanda suka fi bamu wahalar samu shine idan za ka yi shooting ɗin gidan wani minista, kana so ka nuna wani zai fito a minista ko wani hamshakin mai kuɗi, to suna matuƙar bamu wahala, wanda har sai ta kai ga muna zuwa muna 'yar murya a guraren gidajen masu kuɗi na garin nan namu, a yi 'yan murya ko kuma sannan a saka mana maƙudan kuɗaɗen da za mu biya don mu je mu shooting kawai a iya falo, wanda kuma shooting ɗin kana yi ana ce ma mai gidan ya kusa tasowa, ya kusa dawowa, ko mai gidan bai tashi daga bacci ba, yi maza ka tashi ka ɓata mana lokaci da waye, wanda normally babu wata unguwa a Kano da ba a shiga a yi shooting ɗin fim. Babu wata unguwa da babu gidan da ake ba da haya a shooting ɗin fim. Hakan yasa sai muka ga maimakon wannan yawon haya da muke ana wulakanta mu, bari mu gina namu wanda za mu zo yanda muke shiga gidaje da matayen aure mu yi shooting, sai dai matan aure su ɓuya, mu kuma mu zo mu yi shooting, ko kuma muke zuwa gidajenmu mu yi shooting da matayenmu, sai dai a yi ta rigima suna ɓuya, ana zuwa muna shooting. Bari mu gina inda za mu zo mu yi shooting ɗinmu ba tare da mun takura wa kowa ba, kuma ba tare da wata mata aure an ga wata mata aure ba ko wani abu makamancin haka. Shooting ne wanda ake yi daily kuma ko da yaushe ana yi, wanda kuma doka ta ba kowa damar yi shooting a ko ina ana yi a Kano. Kawai shooting permit zaka je ka nema, matakar kai cikakken dan fim ne. So amma wannan abu ne mai sauki, wannan shine ake nufi da film house. To amma tunda wannan kungiya ta ce ba ta so, abu ne simple. Ni fa ba bakon zafi bane bare in zo mi ta rigima da ku, ana wallahi tallahi ana da ku, a'a babu wannan. Tunda kun fi so yan unguwar su zauna su ci gaba da shaye-shaye, suna satar waya, matasan unguwar suna ba su da abin yi, ba su da kaza, to ku zo ga ku ɗauko dillalin da ranku yake so da kanku, ku zo ku yi wa gurin nan kuɗi. Wallahi ku ɗauki kuɗi na ku bani, gobe ma ku ruguje ku yi gina duk abin da ranku yake so, billahi lazi. A matsayina, amma in ba haka ba, a matsayina na ɗan ƙasa wanda ya ba dukkanin wasu ƙa'idoji da dokoki ya gina abinsa kamar yadda kowa yake bi, kamar yadda ka gina gidanka, haka ni ma na zo na gina gidana. Kana ɗan unguwa, ina ɗan unguwa, wata kai zuwa ma kai ka same ni a unguwar ka ce a'a ni ba zan gina nawa ba, kuma ba za ka siya ka bani kuɗin ba, a'a sai dai ta dole ka hana ni ma sai dai na dawo na zama ɗan shaye-shaye, na ɗauki adda ana sare-sare da ni, shine za ka ji daidai mun yi daidai wa daida. A wannan ba zai yi ba. Zo ku siya ku bani kuɗi na, ku ruguje ku gina duk abin da kuka ga dama, ba ta da hankali ba rigima. Na gode. Wannan kungiya ne muku fatan alkhairi, ina jiran ku sai kun zo ciniki, ku turo duk wanda kuke so ku yi, ni da ku za mu yi, in kuma kotu ma za mu je mu yi a gaban alkali, in kuma duk inda kuke so mu yi, in kuma gaban mai unguwa za mu je, yanzu na fita ma zan biya ta gurinsa insha Allah. Mu je ku zo mu yi ciniki, ku bani kuɗi na, ku ruguje ku gina abin da yake ya dace a gurin. Ne muku fatan alkhairi. Wassalamu.